an girma an bashi. a koda yace take gaya mun wani ya ka ƙara matarsa ba ta da tsafta sai na ce to ai ya kamata ta je ta mata wa'azi take ce malam wallahi ba akwai tsafta ta ce wallahi in dai ba a yi mata tana yarinya ba wallahi ba ta iya ba ta ce kullum fa sai an yi shara sau 3 malam sai an gyara ɗakin miji sai an gyara kicin gyaran kicin daban fa yake gyaran banɗaki shi kansa jera kaya fa a ɗauke kaza a sashi a kaza a ɗauke kaza a sashi kaza an gama amfani da kaza a wanke shi a mai da shi guri kaza ba kamata a ganshi a guri kaza ba kaza kullum ta ce in ba haka ba matarka za ta dinga maka shara ne na sama ta ce kujeru fa jawo su ake in kana so ka gane tsaftar mace leƙa ƙarƙashin kujerar ta don za ka ga fes to leƙa ƙarƙashi da duk wani bayan guri bayan ƙyaure duk ɓoyayyen guri ba za ta dinga kai hannunta ba saboda so take idan ka kawai ya gani drama ta shirya maka amma ba mai tsafta ba ce ta ce amma tsafta mai tsafta daban take wallahi ta ce inda mutum bai aure mai tsafta ko sai dai ya haƙuri kawai wallahi ko ya shiga ayi da shi ko wani ma da ya kama ƙarar mata sai ce shi babban matsalar ta tana da kirki tana da komai amma matsalar ta yace kazanta yace wallahi yace wata abinci za a dafa a ci ragowar a bashi a gurin ko kaga an zuzzubar ko in ta ji motsin zai shigo sai a tura abin wani kwano ne ma a tura shi karkashin kujera wani a tura kaza wani ma abin sai ya fara yami ko ya fara wari ko ya riɓe sannan zai ji ɗakin abin da sai ya ce ai abinci ne aka manta ko wani abu ne to kaga beraye su kuma abin da yake kasu gida ke jaba duk waɗannan halittu guda 13 da muka lissafa duk ƙazanta take kawo su kaga gafiya kaga jaba kaga bera kaga tsaka kaga kyankyaso kaga kuda kaga gizo-gizo kaga tsutsa ka gani to duk waɗannan abin da yake kawo su gida duk ƙazanta ce so idan ba a da tsafta ba a kula duk sai su zo su haifi 'ya'ya su kyankyashe a cikin gida ga sauro ga kuda dama su ana tare da su ga an ba shara to duk wannan yarinya tana kallon babarta dama ƙazama ce kuma ta taso ita ma cikin ƙazantar so wannan ka a sa mata a bata da san jiki ta tashi a dinga aiki da ita. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.